na da zan ma mutum ko a ce Allah ya sanya alheri kawai ko ai shiru shikenan kawai ko ya kika ce haba Aisha take ne easy now no abin ne da ban haushi in mutum ba zai ce Allah sanya alheri ba kada ya tambaye ni ko da gaske ne shikenan Fatima are you with me Aisha Fatima she said she's with me Aisha this is not am I saying the truth Aisha come on what's up Aisha huh it's not very you da Allah this is not very ban yi zagin ba Sado ta yi aure masha Allahu gashi an saki sultan masha Allahu kai satin nan ana cikin alkhairi dumu update ta ko ina da ko ina to Rahama Sado bangiji Allah ya bata zaman lafiya mu